sannan ina so in bawa mata shawara. Duk macen da ta sake ta abu guda ɗaya da namiji to kuma abubuwa guda uku sai sun faru da ita. Menene abu ɗaya? Yawa, duk macen da ta sake wani ɗa namiji kafin a ɗaura musu aure isanta a mace, to abubuwa guda uku tilar dole duk daren daɗewa sai sun faru da ita. Da haka ina jan hankalin yaranmu 'yan mata waɗanda suke gani, especially waɗanda suke ganin sun yi boko, suna karanta jaridu, suna karanta fina-finai na turawa, suna yin abubuwa suna gani. Duk macen da ta tafi a kowanne irin yanayi ta ɗauki jikinta ta ba ɗa namiji, to abubuwan nan guda uku sai sun faru a kanta. Abu na farko, duk daren daɗewa komai 'ya'yan da suka yi, komai jikokin da suka yi, wannan namijin sai ya goranta mata, ya zame mata wajibi, dole ne sai ya ce dama kafin ai mana aure sai da nayi abu kaza da ke. Ko da shi ta fara yi, ko da shi ne i fara yi da ita, zai yi tunanin cewar ai kafin shi wani ya fara taba mata hannu, wani ya fara taba mata kwanji, wani ya fara taba mata cinye, haka shi kuma da ƙarshe izo ya buɗe. Dan haka dole sai ya goranta mata. Shi kuma ɗabi'an namiji baya buƙatar a komai zai iya da ya haɗa ka, amma banda a harkar ƴa mace. Da haka abu na biyu, tilar dole sai zargi ya shiga tsakanin ku da shi. In dai namiji fara sanin ki a waje a matsayin yaddan miki da budurcinki ya faɗi, shi ya yardan miki da budurci, to sai ko kina so ko ba kya so sai ya zarge ki. Kawai a tunaninsa kin tafi guri kaza kina tare da wani, domin shi ma bai yadda ba. Abu na uku, wanda shine mafi hatsari, anan nake so mata su kula da wannan, shine mafi hatsari. Duk lokacin da za ku yi wani abu na aure da shi, in baki wasa ba sai wancan abun ya faɗo mace cewar anya ni kadai ne ko nake iya yin wata mu'amala da ita. Shi yafi komai kuma hatsari, domin ba ma auren ya walwale, zargi ya riga ya shiga. Dan haka duk macen da ta sake ta kai kanta ga ɗa namiji isanta ƴa mace, to wayannan abubuwan guda uku sai sun faru a kanta. Wannan ya zama ka'ida, ya zama wajibi. Dan haka mata ku kiyaye, duk san da kike wa ɗa namiji, duk san da kike wa ɗa namiji, kada ki yadda ita baki, kada ki yadda isan ki ƴa mace, kada daɗin baki ko so